Lesu TV Gombe. Lesu TV al'umma yau basun danno ayyiriri. Lesu TV sun danno. Lesu TV ne. Lesu TV ne. Lesu TV. Abokina, ya faru ne na ganka kana farin ciki ne haka. Ai wannan sai kuka ma malam. Me faru ne ka? Ba rago ka siyar mu a 3,000. Nake gaya maka wallahi wani baki da fari. Wannan 3,000 wallahi. Ya baka wani ka wallahi na samu lafiya wallahi mutum ba. Lafiya kalau lafiya. Ka ji yanda mutum yake ga yakuwa. Lafiya wallahi. Me ne yake faruwa? Wai rago ne aka sai rago 3,000 ka bibiye shi ragon ka gani. Ba dai. Wallahi ya siyar mu a 3,000 fa. 3,000 anya ya sani kwa. Mutumi na san shi ya ce ya san ni yayi. Ni ma zan ci na san shi dama. Amma kai yanzu nawa ka tura masa? Na tura 3,000 na tura. Ya ce min 30,000 na je na tura miki 3,000. Rago 3,000? Wallahi 3,000. Na siya ragon nan kuma ka san me? Kuskure ma na yi abun. Ka ji mana ka ji. Ina jin ka. Kuskure na yi. Ya ce min mun fara da 50,000. Na ce mishi 30,000 ya yadda. Kawai na yi kuskure. Wallahi lokaci ɗaya ya yadda. Kuskure kawai sai na yi na tura mishi 3,000. Ya ce wai ya yadda abu. 3,000 ka ce ya yadda kenan? Ya har ya cin da kira ya yanzu. Lalle ka ci ba dinu. Ka ji rago wallahi. Wallahi ka ci ba dinu. Kana duba abin da gaskiya ne. Kai ba za ka yi layya ba kenan. Wai kai kana dariya ne a dabbar da aka ma ne ko kuma kana dariya ne? Gabar mai iskanci mai da. Oga gaskiya ne fitiki yake gaya ma wannan maganar da yake faɗa ma. Don wallahi mutane suna ganin abin kaman wasa ta online din nan. Ba karamin asara ake ba sai ga mutum ya ga abu a online wai sai ga abin kaman araha ne. Sai je ya saya. Sai an zo an saya kuma sai ka ji mutum yana cewa ai abin kaman mene. To yanzu mutum in ba wai ka san shi sosai ba in dai ta online ne karka yadda ka saya abu don wannan abin ba karamin damfara ake a ciki ba wallahi. Gashi yanzu lai ya zo kusan nan suna ganin abin kamar me sai mutum ya ga abu arha a wallahi ya ce zai je sai rago wallahi nawa yanzu bai yi bane ko kariya ne nake yi wallahi gaskiya ne ayo ake gaya ma gaskiya wannan kan in ba wai ka san mutum ba karka yadda ka saya don wallahi yanzu asaran da ake irin ta online din nan yan damfaran sun yi yawa a ciki ne sosai akan ka ce duba fa gaskiya ga kai sa'a wallahi wanda kai ka wuce kai haka amma ka duba ina gabatar da shi ina gaskiya kai sa'a ma yanzu da ya daga da shi kenan wallahi kai sa'a wannan damfaran da aka haɓa kai hakuri mana wallahi rago ba za ka yi layya ba wallahi oga kai ko naman ba zan baka ba wallahi ba zan baka naman ban mugu to ai kai sa'a ma yanzu da ya daga da ya zaka wallahi kai sa'a ma Allah ya taimake ka zai kira ni ina wannan ba kiran shi ya sani ai bari ni ma in je sai an jima kawai sai an wallahi ba zan baka nawa ba Wakar tashar zamanin nan Lesu TV masu nishadantar da ku Lesu TV sun bayyana. Kana nan kawai ka dangane ka ba abin da ya dame ka. Ba ka gane abin da yake faruwa bane wallahi. Me ba kuma yanzu ne nake kokarin ciniki na yi cinikin rago a online. Aka tura mun na tura account number na tura musu 30,000 na so in tura musu sai na yi kuskure na tura musu 3,000 sai mutumin ya turo mun namban wayan shi wai na kira shi yanzu nan wai yanzu za a aiko mun in bada adireshi bai ma tambaye ni ba ma wai in bada wai ya kira in kira shi sai bani adireshi ba shi adireshi na ina kiran shi yanzu layin shi a kashe ko doka kashe ne ma wallahi gaba ɗaya ni kam na ma rikice ni ban ma san yadda zan yi ba don sa wannan yana faruwa a yanzu haka na baro bakin titi ana rigima ta online din da kai nan shi ma ka sai da ragon 70,000 amma yana kiran wayan wanda ya sayar mai da ragon yanzu wayan a kashe ya kashe wayan ce ya fada kaina kenan to Allah ya taimake ka ne ma kai ai kai baka ma tura su ba Allah ya taimake ka to da wannan amma 3,000 nan na tura mishi da na sai wani shayi ko wani abu ai da ya mun wani amfani to amma ai yake tunanin da a ce 30,000 ka tura ba ka ce a daina cinikin raguna da irin wani abubuwan online kenan ai da har kawai ka ce komai tafi ku danna subscribe a tashar Lesu TV
domin samun daɗaɗɗen shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Lesu TV